Kwantantin dimil dise na gane maza ciwon ɗaya ga su sun gama yan maza. Kada maza yan maza na agali babu rago ko guda ko na dan balle ka cika aikin kana ga maza agali samari sosai maza a daji suka kulle sojawan agali wane baban mali ta horar da yan maza yau ne suka kare. Kwantantin dimil dise na gane maza ciwon ɗaya ga su sun gama yan maza. Yau an rantsar da ku gaban tuta, tuta ta Nijar kowa yana shaida, Minister of Defense ma yana shaida, Minister of Defense di Nijar namu, in kaga gwarzo mai kokari gwanin aiki, Minister of Defense Allah ja zamanin ka. Kwantantin dimil dise na gane maza ciwon ɗaya ga su sun gama yan maza. Ga shabda kama general na shaida ya ce kwanton jadamin disat kun zama soji bauta ta kasa yanzu ta hau kanku ladabi da biyayya aikin soja ku haɗe kanun ku da FDS soja ba gudu ba ja baya cikin aikin soja. Kwantantin dimil dise na gane maza ciwon ɗaya ga su sun gama yan maza. Mai gida na su wasan duziyan bai a gali shabde ba tayan shibirin lamamudu soja kawo rakwantan jandamil disata soja ka kawo tsari a cikin horon nasu dan dai su zamo shahararri fannin yaki montage har ido aka daure. Kwantantin dimil dise na gane maza ciwon ɗaya ga su sun gama yan maza. Kumandan bin formasiyon kuka tsara Kapitan Hassan sun na kasan tsari mataimakin ka baya wasa kun tsari Litina ya kuba Halidu Ismail soja kuka tsarin formasiyon ta sabbin soja kai lalle kumandan bin kun san tsari. Kwantantin dimil dise na gane maza ciwon ɗaya ga su sun gama yan maza. Firemiyar kamfani a can nake baka kori dan na san wallahi ba ku tsoron mugu. Mai gida a gare ku jarumi mai kashe ahu Sulete na Alhassan Habibullahi Alhassan taken naku yanzu shine zan fureta. Lion, rigueur, discipline, loyauté. Kwantantin dimil dise na gane maza ciwon ɗaya ga su sun gama yan maza. Alade maza uwayen yaƙi to ga jarumai da ke kwana daji to ga gwarzon mai gida mai san yaƙi Sulete na Abubakar na ruwa Mamman Mansur na ku taken ku zani bayyana in kun gane Egg Benkir Uperir ayyakai. Kwantantin dimil dise na gane maza ciwon ɗaya ga su sun gama yan maza. Filatirwa za da yada zango daga yan maza masu wuta ta ko'ina babu ragon maza. Shi tushen naku mai gida mai maku tsari Suleta na Alimu kasuwa Abdul Nasir naku kudaken ku ko'ina ma an san shi. Dragon, discipline, rigueur, puissance de feu. Kwantantin dimil dise na gane maza ciwon ɗaya ga su sun gama yan maza. Illa ka ta canza ni je da baiti na daga ki gudu sa gudu maza kenan in ga ki gudu na ku mai fahimtar ku Suleta na Abdulsalam kaya ba sai babba taken ku ni zani bayyana yanzu Tigre, discipline, courage, loyauté. Kwantantin dimil dise na gane maza ciwon ɗaya ga su sun gama yan maza. Na san kamfani ku gane ni maza ku ne maza mazan yaƙi ga gogan na
gida a gare ku aljanin boye sule tana jabi mamadu abin tsoro ga taken ku ina faɗi kamar abin wasa discipline rigueur bravo Dawo yami alikolana buso wami awukolana